alaikum, barkanmu da sake kasancewa a shirin adabin marubuta a cikin littafin na magana jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda kai ban yarda da na zo gidan nan ina sheƙi duk yanzu na fara kirci don cizon ƙudaje, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kai bana yarda in tsufar da kaina tun ina gaɓar ƙuruciya, sai mu sake dabara. Sahuro ya ce wannan batu naki ba makankara, ni ma fa na ga kin yi baƙi, ni ko dubi yadda na fara ajiye teɓa, to yaya zan yi da su kenan? Sahura ma ta ce sai mu ba da bai ba mu miya guda mu ajiye a bayan gida, in zuma ta yi saƙa mu riƙa ɗiba muna samun abinci, kaga ba ruwanmu da kiwo balle mu wahala. Sahuro ya ce kai aiko kin samo dabara, gashi kuma ko ba a faɗi ba zuma ta fi nono daɗi. Sai ya sa matar ta je ta yi magana da Dabo, ya yarda da musayar don ya ga da riba, ya ba su amiya guda suka yi ta samun zuma daga ciki suna sha, suka samu wani gora suka cika suka rataye. Sahuro dai in ya kwanta tun dare baya tashi sai rana ta take, yakan ce wai tashi da wuri shi kan hana gira tofu, kuma yakan sa ɗinɗini. Ran nan ya farka daga barci da rana tsaka, sai ya ga matar ta ɗauko goran zuma za ta ɗiba ta yi musu gari su sha, sai haushi ya kama shi ya ce ku fa mata ɓarnar ku ta fi ku, dubi goran zuman nan har ya kusa ƙarewa, wato zuman nan ta ƙare ne har za ki fara ɗibar ta gora? Abin da na ga ya fi sai mu sayar da goran zuman nan mu sayi kaji da zakaru su riƙa yi mana ƙwai suna ƙyanƙyashewa. Sahura ma ta ce in ko haka ne sai mu samu wani yaro wanda zai riƙa zuba musu ruwa da hatsi, don ni bana iya wannan jihadi kullum kwanan duniya. Sahuro ya ce lallai kiwon kaji wahala ne jawur, yara yanzu ko kowa ya san su akan ragwanci, yanzu ko mun yayo wani yaro wanda zai riƙa lura da kajin nan in mun saya sai ki ga wasa ya ɗauke masa hankali baya wani abin kirki. Sahura ma ta ce kowane yaro muka ɗauko in ya ƙi yin aiki sai in ɗauki wannan sandar, ta sa hannu ta ɗauki wani guntun icce in sheme shi a kai, sai ta kwantara wa gora icce, gora ya fashe, yar zumar da suke taƙama da ita ta tsiyaye. Sahuro ya ce shi kenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Da kajin da za mu saya da yaron da za mu ɗauko duk gasu nan sun malale a ƙasa, amma dai na isa barka. Da sakainan nan ta yi tsalle bata faɗa min a ƙafa ba. Ya dubi matar ya ce sa hannu kwashe wannan da ke gudu ƙasa kafin ƙasa ta shanye don mu samu ta farawa, kada yunwa ta sa in gintsa barci na tun ban ƙoshi ba. Sahura ma ta shiga sa hannu tana kwashe zuma tana zuba ɗan abin da ta samu cikin wata ƙwarya, tana lashe rabi tana ba mijin labari tana cewa abin nan fa da na yi yanzu sai ya zama amfanin mu nan gaba, don na taɓa jin wata rana an gayyaci kunkuru wajen aure da rashin saurinsa da ya tashi kai gidan bai sai bayan watanni da ya isa ya tarar ana sunan amaryar da ya zo bikinta ta haihu. Aka gaya masa ya ce ba komai sauri ke haifar da nawa. Sahuro na kwance bisa gado yana kallonta tana shan zuma da wayo tana masa surutun banza. Wane labarin banza kike bani haka? Ba kai ba gindi, wayo ne a ce an kori kare daga gindin kanya? Gashi ragwancin ki ya jawo min asara, wai ba ki iya kiwon kaji biyu sai kin nemi yaro, mutumiyar banza sulutuwa. Sahura ma ta ce kai ne mutumin banza wanda in ya kwanta da magariba baya tashi sai gari ya waye rana ta yi tsaka. Sahuro yana dai daga kwance ya ce wa kike zagi? Sahura ma ta zama lalaciyar banza kafira. Sahura ma ta ce an je an zage ka, kai ne dai kafiri ba ni ba, in kai ɗa ne ba shege ba ka gina rami ka tsatsage ni. Sai zuciya ta turnuƙe Sahuro ya tashi daga kwance ya sako ya tarar da matar sai kokowa kici. Shan Sahuro ya gaji ya ga dai bai kada matar ba sai ita ke neman tandara shi da ƙasa, sai ya ce mata to sakanni kin kayar, na ce ko iyakar ta kenan ko? Sahura ma ta ce af to in sake ka ni in faɗi? Musa ya ce lallai wannan kokowa tana da ban dariya. To kai gogon da ka je wani labari ka ce ka ba su na baƙauye da waɗansu 'yan birni? Aku ya ce wannan shi ma yana da ban dariya.
Wata rana waɗansu 'yan birni na zaune sai ga wani baƙauye tafe yana janye da jakinsa zai kai kasuwa ya sayar. A gaban baƙauyen nan kuwa akwai wani ɗan hoto, shi kuma za shi kasuwar ya yi wasa. Ana tafe ana yi masa kiɗa, yana jefa garma yana caɓewa. To masu kallo a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.